Assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa zuwa darasi na 6 akan HTML language, wanda yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu tattauna akan HTML text formatting kamar yadda kuke gani nan. Kamar yadda kuka ji sunan shi an ce text formatting. Abinda ake nufi da text formatting ba komai bane, hanya ce da ake amfani da ita gurin tsara kalma ko in ce gurin tsara rubutunka yayi kamanni daban-daban ba tare da kayi aiki da CSS ba. za ka sa rubutunka ya ta caccanja irin ba kala ba, zai ringa caccanza girma, size ɗin shi, girman shi ya canja, ko kuma yayi wani abu dai wanda zai dan bada ma'ana ga site ɗinka ba tare da kayi amfani da CSS ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuke gani nan za mu fara. Kamar yadda kuka ga nan akwai italic text. Wannan italic text tag ne, gashi nan tag ne wanda ake amfani da shi, wanda idan ka yi amfani da shi ka yi rubutu a tsakankanin shi zai mai da rubutunka a gincire a kwance. Amfaninsa kenan, wanda yanzu insha Allah zan nuna muku yadda ake amfani da shi. Italic text wannan shine abbreviation nashi, a matsayin wannan sune tag ɗin shi, opening tag da closing tag. Tag ɗin shi na buɗewa da na rufewa, wannan ne na buɗewa, wannan ne na rufewa. A duk sadda ka buɗe tag dole ne ka rufe. To yanzu za mu yi amfani da wannan tag ɗin mu ga me zai bamu a yanar gizon mu. To dan ka dawo a nan ciki za ka buɗe tag ɗinka na I. Idan kuka lura ga nan ta fito a sama. Amfanin wannan sublime text ɗin kenan, tana taimakawa mutum ko da bai san abu ba zai iya ganin shi ya amfani da shi. Idan ka danna I ka sa enter ya buɗe ya rufe. Abin da ya rage maka ka sa rubutun da kake so ya fito. Idan yanzu na zo na rubuta, na yi rubutu kamar wannan wanda yake sama, na yi saving. Idan ka buɗe browser ka yi refreshing, idan kuka lura ga abin da ya yi mana. To wannan text formatting na farko kenan da muka tattauna, wato italic text. Kaga ka mai da rubutunka a giggincire, ya ɗan yi kyau, ya yi ma'ana ba tare da ka yi aiki da CSS ba. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, idan ka ga dama a nan bayan shi za ka iya ƙara mashi girma da heading tag wanda muka tattauna, su H1 zuwa H6 wanda muka tattauna. Idan ka mashi haka zai ƙara girma ba tare da komai ba, girma ne kawai zai ƙara. Idan ka yi saving ka yi refreshing, kun ga ya ƙara girma. To za ka iya haka nan ka yi amfani da shi a sauƙaƙe. Za ka yi amfani da kowane kalar header a nan, za ka yi amfani da H1 zuwa H6 kuma lafiya lau. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu je zuwa na gaba, wato bold text. Wato za ka mai da rubutunka ya koma ya ɗan baƙi sosai, ya yi kala sosai baƙi. So shine bold text. Shi ma yana da tag na buɗewa, yana da kuma tag na rufewa, ko kuma ana amfani da wannan strong text. Abinda wannan strong text ɗin zai yi shine abinda wannan bold text ɗin zai yi. Duk wanda ka yi amfani da shi zai yi, ko ka yi amfani da wannan strong text tag ɗin, ko kuma ka yi amfani da wannan bold tag ɗin. Kowane za mu yi amfani da shi mu ga amfaninsa. Yanzu mu ɗauki wannan tag ɗin na bold mu je mu yi amfani da shi.
idan ka sauko ƙasa muka yi amfani da p ga yanan ya fito, za ka danna enter zai baka ka tafi. Yanzu za mu yi amfani da yanzu idan ka yi saving control s ka dawo a browser ka yi refreshing, kun ga welcome user. Idan kuka lura ya ɗan yi baki ba kamar yadda wannan yake ba, wannan bai kai shi baki ba, to amfanin bold ɗin kenan. Idan ka sa bold zai ɗan sa shi ya baki sosai. Yanzu idan ka dawo nan, shi ma kamar yadda muka yi ma wannan, za ku iya kuma sa heading, ku sa mashi header kuma lafiya lau, komai zai yi yadda ake so. Kawai dai za a dai ƙara mashi girma ne mu ga yadda zai koma. Idan ka dawo kai saving kai refresh, idan kai saving ka zo kai refresh, tuna ga girman h4 din kenan. Bari in sa h2, za ka sa h2 kai saving ka zo kai refreshing, kun gani ya ƙara girma kuma ya yi kumburi yadda ake so. Amfanin bold kenan, ya mai da text ya baki, shine amfanin shi. Kamar yadda ake amfani da bold a excel, wanda ya saba aiki da excel ko kuma microsoft word, idan ka sa bold za a ga rubutunka ya kumbura ya baki, abin da yake yi kenan. To idan ka dawo nan, shi wannan strong text din, abinda bold ya baka shi wannan strong text din zai baka. Ka dawo ka yi amfani da shi a nan ka gani. Idan muka sauko ƙasa muka buɗe strong, shi ma tag ne mai zaman kanshi, gashi ya fito, ka sa enter, shi ma zaman kanshi yake yi, ana amfani da shi ko a tsakankanin wasu tags ɗin ko kuma shi kaɗai ba tare da kayi shi a tsakankanin wasu tag. Idan yanzu kai saving wannan, ka dawo a browser ka yi refresh, idan kuka lura ya koma kamar yadda muka yi bold a farko, haka yake bold. Bara in cire wannan h2 din, ku gani, da wannan user din, ku ga girman su yadda yake. Za ku ga ba wani bambanci a tsakaninsu, abinda ɗayan ke yi shi ɗayan ke yi. Kun gani all girman su ɗaya, bakin su ɗaya, komai nasu ɗaya. To idan ka zo amfani da su, kowane za ka yi amfani da shi kuma ya baka abin da kake so. Kuma yadda kuka sani, wannan tag ne da ake amfani da shi gurin raba rubutu. Idan ka yi saving ka yi refresh, gashi sun raba kansu. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je zuwa na gaba. Za mu ɗauki mark text. Kamar yadda kuka ji an ce marked, yana nufin text wanda aka yi mai shaida, alama. Ana amfani da shi gurin yin alama domin tantance inda abu yake ba tare da ka wahala ba, ko kuma domin kai hankalin wanda yake shiga shi wannan site din naka, saboda da ya ga kala zai yi kokari ya ga menene a gurin. Mark text ba komai zai yi maka ba, zai samu rubutun naka wanda ka sa a tsakankanin mark tag ɗinka ya mashi shaida. Kalar shi wanda yake shaida da ita yellow ce a ƙa'ida, amma idan mutum ya ga dama zai iya canjawa. To za mu yi amfani da shi mu gani. Idan ka zo ka buɗe mark tag ɗinka, ga shi a nan
ka zo ka rubuta welcome a misali, kai saving, ka zo kai refresh, idan kuka lura gashi ya fito kuma ya yi shaida ya ba shi kala yellow a bayan shi, a background din shi, daga bayan shi ya ba shi kala ya zagaye shi da yellow. To ana iya canza shi amfani da css, ma yanzu ba shi za mu yi ba. Mutum dai san amfanin shi, idan yana buƙatar shi a koda yaushe zai iya aiki da shi. Za ka iya idan ka yi rubutu kamar yanzu haka, in buɗe tag ɗina na paragraph, in ce misali zan ce idan na dawo gaban shi zan iya in ƙara in ce idan na zo na rufe na yi saving, na zo na yi refresh, za ku ga abin da zai yi. You are welcome to my site. Idan kuka lura welcome din shi kadai wanda na sawa mark din shi kadai wa highlight ya makala. To amfanin wannan shi wannan tag din kenan, wannan na mark, amfanin shi kenan. Ba tare da bata lokaci ba za mu je zuwa wani. Wannan emphasize text din kamar yadda kuka yi aiki da wannan italic text din, aikinsu ɗaya. Abinda wannan italic din zai yi shi wannan emphasize din zai yi. Ku biyo ni ku gani. Idan ka sauko shi ma emphasize, da zaran ka sa em gashi ya fito, za ka yi amfani da shi ba tare da komai ba kuma zai yi. kuma za ka iya yin shi a tsakankanin wasu tags din kamar irin su paragraph tag, heading tag, span tag, suna da yawa tags din. To za ka yi amfani da shi kacal tilon shi, kamar yadda su ma sauran wa'annan duk da muka yi aiki da su za ka iya amfani da su kadai, ko kuma ka sa su a cikin wani tag din kuma ka yi aiki da su. Idan ka yi saving wannan, ka zo ka yi refreshing site ɗinka, gashi ya fito ya yi welcome. Idan kuka lura kamar yadda wannan na emphasize in yake, haka shi ma yake. Sai in ka ƙara mai girma ko wani abu zai koma wani kalan daban, amma abin da wancan ya yi shi wannan zai ba bambanci. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu je zuwa na gaba. Shi wannan small text ɗin kamar yadda kuka ji sunan shi, idan ka yi rubutu zai mai da shi ƙarami. Amma ku sani a HTML shi wannan small text ɗin shi ne na kusa da na ƙarshe a ƙanƙantar rubutu. Tunda a baya na maku bayani H6 tag shi ne tag wanda ya fi kowane ƙanƙantar rubutu a HTML. To yanzu za mu yi amfani da wannan mu ga me zai mana. Wannan small text ɗin ga tag ɗin shi nan, shi ma yana da tag na buɗewa, yana da na rufewa. Za mu yi amfani da shi yanzu. Idan ka zo ka buɗe ka sa small zai fito. Idan ka sa rubutunka za ka ga abin da zai yi. Idan ka yi saving ka je ka yi refreshing, za ka ga abin da zai yi. kun ga abin da ya yi ana welcome, ya mai da rubutun ɗan ƙarami ba kamar sauran ba. To amma bari ku ga bambancin shi da su wa'ancan wayanda muka yi. Idan yanzu ka sauko ka buɗe paragraph tag ɗinka, shi ma ka ce mashi welcome misali, za ka zo ƙasan wannan shi ma mu buɗe. Tunda na gaya muku H6 shine ƙarami, bari mu bambance mu gani da gaske ne. H6 shi ma ka sa mashi welcome. Idan ka yi saving ka dawo
kai refreshin za ka gansu gashi a nan. Wannan shine na paragraph, kun ga bai kai kankanta na small ba. Sannan shi wannan na h6 din bai kai girman wannan na small ba. To wannan h6 dama ya gaya muku shine mafi kankanta text ga html. Wannan shi ke bi mashi, wato small tag shi ke bi mashi. To ba tare da ɓata lokaci ba, mun fahimci wannan tag din na small, za mu tafi wani tag. Wannan tag din shine ake cewa deleted text. Tag ne wanda ake amfani da shi ba wai da a goge rubutu ba, a'a idan ka yi rubutu za ka ja layi a tsakankanin rubutun, a kan rubutun za ka ja layi, ba wai a tsakiyar rubutun ba, a kan shi za ka ja layi haka a gincire. Za mu yi amfani da shi yanzu. Yana da tag na buɗewa, yana da tag na rufewa, kuma yadda kuke gani za mu yi amfani da shi. Idan ka sako ka buɗe tag da aka ce del, kamar yadda kuke gani ya fito, za ka sa enter, ka sa rubutunka da kake so, ka yi saving, ka je a browser ka yi refreshing. Kun ga abin da ya nuna. To wannan shine del tag, deleted text. Abin da yake yi kenan, amfaninsa kenan ka yi striking rubutunka ba tare da ka aiki da css ba. Kuma kamar yadda kuka gani, shi ma ana iya amfani da shi shi kadai, ko kuma ka yi amfani da shi a cikin wasu tags din. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je zuwa wani tag din. Wannan tag ne shi kuma na inserted text. Kamar yadda kuka ji an ce insert, abinda shi wannan insert din zai maka ba komai bane, zai yi wa text ɗinka, bari mu gani, insert text. Muka dawo muka yi refresh, insert text, kamar yadda kuka gani abin da ya yi ba komai ba ne, on the line ya yi, ya ja layi a kan rubutunmu, a ƙasan rubutunmu. To kamar yadda kuka ga ya ja layi a haka, shi ma akwai ɗan uwan shi wanda aikinsu ɗaya, wato on the line tag, gashi nan, wanda za mu yi aiki da shi. Shi ma yanzu aikinsa ɗaya, duk wanda kake son aiki da shi za ka yi aiki da shi ba tare da ka wahala ba, kuma ya maka abin da kake bukata. Shi ma on the line tag, shi ma abin da yake yi kenan. Option biyu ne, mutum ya ga dama ya ɗauki wannan na on the line, ko kuma ya ɗauki na insert. Kowane ɗauka zai mashi aiki. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kan subscript text. Shi kuma wannan subscript text abinda zai maka ba komai bane, zai mai da rubutunka wanda ka sa a tsakiyan shi, zai kai shi a ƙasan, zai ɗan rage mashi girma, ya kai shi a tsakankanin rubutun da ka yi. Misali, idan ka zo nan ka buɗe subscript, kamar yadda kuka ga gashi ya fito. Idan yanzu na ce welcome, kai saving, ka dawo nan, ga abin da zai nuna, ga ya kai shi ƙasan. Idan kuka lura ba a saitin wa'innan suke ba, me yasa ya mashi haka? Amfanin shi kenan. Yadda kuka ji sunan shi an ce sub, zai kai shi a ƙasa kaɗan.
ba tare da yayi nisa ba. Idan yanzu na dawo nan na buɗe tag, na buɗe paragraph tag misali, na yi rubutu na ce na dawo nan na ƙara na ce site misali, za ka zo ka rufe tag ɗinka na shi wannan paragraph ɗin da ka buɗe, in ba haka ba zai yi ba. To idan ka yi saving wannan, ka zo ka yi refreshing, wannan text ɗin kawai wanda muka sa wa subscript ɗin shi kaɗai zai canjawa, zai ɗan sauko da shi a cikin layin yan uwan shi. Amfanin shi wannan subscript ɗin kenan, shine amfanin shi, ya ɗan sauko da shi kaɗai, tunda shi kaɗai muka sa a tsakankanin tag ɗin na subscript. A tare da ɓata lokaci ba, shi ma wannan tag ɗin na superscript aikin shi kuma kamar yadda shi wannan a ƙasa ya kawo shi wannan superscript shi kuma a sama zai kai shi, bambancin su kenan. Idan yanzu ka zo ka buɗe, bari mu kwafi wannan, sai mu canja shi daga sub mu maida shi superscript. Nan kawai B za ka canja, ya koma superscript. Idan ka yi saving, bari mu ɗan yi breaking ɗinsu saboda kada su haɗe mu kasa gane bambancin su. Idan ka yi saving ka zo ka yi refreshing, idan kuka lura kun ga bambancin su, wannan shine subscript, wannan kuma shine superscript, bambancin su kenan. To kamar yadda na gaya muku can a farko, wannan text formatting kenan, ba tare da kayan aiki da CSS ba za ka iya canja kamanni na rubutunka ba tare da ka wahala ba. Wannan kaɗan daga cikin HTML for text formatting kenan. Insha Allah ba da ɓata lokaci ba, a gaba za mu samu wasu wayanda za mu ƙara tattauna a kansu. Na gode, kada ku manta ku yi subscribe.